believes in his own. This is yours. FIMDIN Production present another interesting and surprise episode. Fafutikar Siyasa. Ka sani, duk abin da kuka shirya, ni ma a shirye nake. Saman da kake tunanin za a tafi, ku tafi saman. Amma dai ka bani mamaki. Ka bani matukar mamaki. An episode filled with sympathy, pride, deception, entertainment, conflict, investigation, and moral lesson. Allah dan Allah ku tausaya ku yi mun adalci ku sake ni. Adalci, tausayi, kai baka ji kunya faɗan haka ba? Kuna ƙasar ana shan wahala, kowa ya rasa yacce zai yi. Your Excellency, ina mai gaya ma cewa talaka har yanzu ba yana yin anko. Don haka gobe ina so naga kun kawo min dan majalisa akan wannan kujera. Duk musulmi ko duk muminin da zai ɗauki kansa isa ka hannun ko isa a halin matsayin zaɓe ko dan takara ko dan neman wata kujera, wallahi ya janyo wa kansa aikin da ba zai iya ɗauka ba ranar gobe aiki. Wallahi tallahi ya janyo wa kansa aikin da ya dora a kansa ba zai ba shi dama iya tsallake siradin da Allah subhanahu wataala ya shirya akan cewa kowace halittar za ta shiga aljanna sai ta tsallaka shi ba. Wallahi duk mutumin da yake a yanzu ya sa kansa ya ɗauki nauyin al'umma ya dora a kansa, wallahi ba zai ji daɗin kunce kabarinsa ba. Shi fa kika ce in ka miki shi a raye, da a mutum kika ce in ka miki shi, yanzu labarin sa ya shuɗe. Magana ce ake yin ta akan adalci da gaskiya kuma dole sai an faɗa. Allah kore me da me ku to. Magana shirye-shirye ne. All in the series of Fafutikar Siyasa. Sponsorship, FIMDIN Production. Director, Mubarak M. Garas. Deputy Director, Salihu Muhammad. Fafutikar Siyasa will be coming to you every Friday of the week on Sa'a TV channel. Time 9 p.m. Don't be left out. Rush and turn on the channel. Coming soon.